Wani ma'aikacin gwamnati ya maka fitaccen jaruman nan a masana'antar Kannywood Hadiza gaban kotu bisa take aurensa bayan roman soyayya na ƙarya da ta shayar da shi, sannan kuma a ƙarshe ta laƙume masa maƙudan kuɗaɗensa. Ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shi. Wannan ma'aikaci ya yi ƙarar Hadiza Gabon ɗin ne jaruma a masana'antar Kannywood cikin kotun shari'ar musulunci kan ta karya masa alƙawarin aure da ta mishi. Bala Musa ya shaida wa kotun sun jima suna soyayya da Gabon kuma ta yi masa alƙawarin cewa za ta aure shi. Shi yasa da ta nemi kuɗi yake tura mata ba tare da yin wani zuzzurfan tunani ba. Kamar da yadda kuka sani, wannan mutumi ɗan shekara 48 ma'aikacin gwamnati ne wanda ya kasance sunansa Bala Musa. Ya maka jarumar Kannywood ɗin Hadiza Gabon a gaban kotun shari'ar musulunci da ke Kaduna a ranar Litinin. Kamar yadda manema labarai suka rawaito cewa mutumin ya kai ƙarar jaruman ne saboda ta ƙi aurensa duk da maƙudan kuɗaɗensa da ta laƙume. Bala Musa ɗin ya shaida wa kotu cewa sun jima suna murza soyayya tare da shan roman love da jarumar a masana'antar Kannywood wato Hadiza Gabon, da inda har take masa alƙawarin cewa tabbas za ta aure shi, za ta zamto mata a gare shi. Sai dai biyo bayan soyayya da suka sha ta tsayin lokaci, a ƙarshe ta laƙume masa maƙudan kuɗaɗe ta inda duk lokacin da ta nemi ya tura mata kuɗi ko ta buƙata, nan take ba tare da yin wani tunani ba zai tura mata. Sai dai a ƙarshe bayan laƙume masa maƙudan kuɗaɗe ta ce a tafan ba za ta aure shi ba. Kamar yadda ya bayyana wa kotun da cewa ya bayyana ne kamar haka: daga lokacin da muka fara soyayya zuwa yanzu na kashe mata kuɗi wanda akalla za su kai 396. Duk lokacin da ta nemi kuɗi da in bata ba tare da damuwa ba, ina fatan wata rana za mu yi aure. Ta gaza zuwa Gusau, babban birnin jihar Zamfara, inda nake zaune bayan na kammala dukkanin wani shirye-shirye na tarbarta da tarairayarta. Kamar yadda manema labarai suka rawaito cewa an fara sauraron wannan ƙara ne a ranar 23 ga watan Mayu, amma sai dai Hadiza Gabon ɗin wadda ake ƙara ba ta samu halartar kotu ba. Shin jarumar ta amsa laifinta ne ko kuma ƙaƙa ta masa? Kamar dai yadda lauyan Hadiza Gabon Mubarak Kabir ya shaida wa kotun cewa wacce yake karewa ta gaza tabbatar da gaskiyar sammacin kotu da aka kai mata. Kamar yadda lauyan ya bayyana a kotu, ya ce wacce nake karewa ba fitacciyar mace ce da ke mu'amala da mutane daban-daban da niyya daban-daban. Tana matuƙar kula da lafiyarta da tsaron kanta. Baya ga haka, Kabir ya roƙi kotun da ta ba shi lokaci isasshe domin ya gabatar da wacce yake karewa a kotu.